So na sani cewa idan har kana kallon ƙwallo ka san cewa babu commentary wanda yake da daɗi, wanda zaka ji tamkar bidiyo biyu ne aka sa maka sakamakon commentary da ake a wannan wasan da yayi kai commentin Larabawa. Kuma shi commentin Larabawa ba a samun sa sai a TV ta Larabawa wanda suke haska wasanni. So a cikin wannan bidiyo idan ka bi zan nuna maka hanyar da zaka bi domin ka je ka dinga kallon ƙwallo a cikin tashoshi na Larabawa. Kuma wai ba wai iya Saudi Pro League ba, duk wani link da ka sani ake ana buga shi a Europe, wai ko ba a Europe ba, idan har ka je kai sacin zaka samu wannan bidiyon, zaka samu wannan channel din da zaka je kallo wannan bidiyon kuma da commentary na Laraba, kuma a kyauta ko sisinka ba za ka biya ba, kuma gashi ga kiliya ba tsayawa. Mu je a cikin bidiyon domin ka ga yadda zaka yi kirin kallon wannan bidiyon. Na farko da zaka shine da ka shiga cikin browser cikin wayanka sai ka fara shiga cikin browser kawai zaka amfani da ita. So mu za mu amfani da Chrome ne, sai mu taba Chrome. Idan ka zo wajen sacin nan wajen za ka yi sacin Kora Live, gashi ne ya fito a sama, Kora Live gashi ne ya fito sai ka taba shi Kora Live, sai ka danna go, sai ka sacin Kora Live gashi ne. Idan ka sacin Kora Live zai kawo maka wannan fuska, sai ka zaba nan wajen wanne za ka shiga. Mu shiga wannan rubutun na farko a cikin Kora Live da larabci sun rubuta, sai mu zaba sai mu shige shi. In ka shiga za ka ga duk wani wasa wanda za a yi yau za ka ga ya fito maka anan, da ma wanda ake yi live. Yanzu misali bari mu zaɓa wanda ake yi live yanzu currently, gani da wanda aka gama da wanda ake yi live. Bari mu ga wasan Liverpool ɗin, bari mu gani, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi ka jira zai buɗe maka, bayan ya buɗe maka za ka ja sama. So in ya kawo maka wannan watch sheet ne sai ka yi skipping nasu, nan wajen za ka taɓa za su cire maka shi nan wajen. In ka taɓa nan wajen za su cire maka shi nan, sai mu taɓa mu cire shi. A ka cire shi za ka yi sama, gashi nan shine idan ka zo alamar wannan abin tallan ga ɗan wannan nan shi za ka taɓa sai ya cancel maka, ga alamar cancel ne sai ka taɓa sai ya cancel maka wannan Allah. Ka taɓa ya cire shi, da ka yi play zai fara. Ko gani yanzu wannan sharhi ne akan wasan, already an riga an gama wasan. So kowane wasa kake buƙata, abu da za ka yi kawai kowane wasa ne idan ka zo za ka kalle shi lafiya lau anan babu tsaya. Gani idan kana so ka juya yanka gashi da ka juya za ka kalle shi. Wannan wasannin an riga an gama shi, suna sharhi ne akan su. So kowane wasa daga sani babban wasa ne a Europe yake ko kuma ba a Europe yake ba za ka same shi a ciki. So kowane kalan wasa in dai ana kallon sa a Europe ne ko kuma a Saudi Pro League ko ina ne, Champions League, La Liga ne, kowane kofi da ka sani, ko kuma Serie A ne ko kuma Premier ne, League One ne, kowanne idan ka zo za ka kalle shi a cikin wurin kuma lafiya lau. Kowanne da ka taɓa kana taɓa ka shiga, in dai wayarka ba matsalar network bane zai buɗe maka lafiya lau kuma za ka kalle shi. Wannan shine Kora Live, shine sunan link ɗin da za ka je ka search. In ka yi bidiyon nan ka yi mai share saboda ƴan uwa su ma in suka gani su amfana.